Barka da zuwa Rariya 24 TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar karrawa. Yadda da min ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Wace ake ba tsoron nan daga? Ko? Ai kun ba ke tsoron nan. Wallahi ko shi ba tsoro. Kai ba kana tsoro. A nan in kina so ni ita ne. Ke. Mutane jayo wala gani ta jayo jiya. Yadda kisa ke jayo. Allah ba jan kana da ni ka san mai maka kawai dai ina jin daɗi ne ka dinka wallahi ba jan kana da ni ba cikin sabi dai ne to ke bangare ka wannan ka shirya Wallahi duka kanmu kanku. Dan shi goma da ya mun hana ya. Ya fara shi bai shi ba. ki kai na iskanci Tana nan wurin ko da aka ce kowa ya kawo. A shiga nan. babu tana Ni ban ma san ta. ina son latawo. san ta wace irin kala ta kike da gwada ma ina Ina wace ba kai bula haka kwarai ba ni ba san ko ce kana da wa wallahi kuye kari mu kudi so ta yan bulu ba ta kokari na ci ma ya karin kamori shi na so ta yi wa mai da ni ki gane ta yi cin ta wata bane da su ta da ba. an tambaya mu Na kusa ta yi shi sai. Dalle na sullata. Tana yana. Yana mutu wuyan Yanzu hada gina a wani. da ai ba sai ai ba gani ba. Da haida. Haida lawo. Daura. Zobe na girbe wannan zobe. Ta alƙawarin. Na ƙarar zobe na Allah. Matar sana. Kuma. Ta sai ki an doke ba sai ta sai. Ne mi zo ba ka ba ga shi ka ga ta. Wai da wata kada ai mata wacce da shi da zo. Wai ba mu shiga riga kai ba mu shiga din nan. Ni da kai na kai kai. Wai ni da ciki na ci Kuma na da uku na ta samu guda. Ina da da kuke mumi da ina da muna da kuke ko kuma ka wace ci da kai. Wai ne da Dan ban na da uku na ta samu guda. Ina kawai. Ya. Buri a.